yan uwana mu dai kula da zamani, lokacin yayi da zaka gane mai sanka. Tunda dai ke kika ce ba ki kaunata, ai ni ma kin gaba na kaunar ki. Yan uwana mu dai kula da zamani, lokacin yayi da zaka gane mai sanka. Tunda dai ke kika ce ba ki kaunata, ai ni ma kin gaba na kaunar ki ashe. To da farko yau za na ba ku labari kan diyar na mai kyan sufa da kyau na dare, wadda kyanta ya wuce na labari. Tangane na da ita na yi alkawari, zana je gunta don nufi na alkairi, to ashe ita ta wuce guna ɗaci. Assalamu alaiki ya abar sona, gane na zo gare ki dan ki ban kauna. Tausaya min karki ce ba kyayina, tunda dai san kya zuciya ta ya zauna. Duk abin da kike fiɗa akwai gona, zana kai ki ko ina abar sona. Burin raina bai wuce ki ban kauna ba, tunda ke ce wadda zuci ke yin marare. Kunamar sai ta ce tana yi na, kar na damu za ta ban dukan ƙauna. Ba abinda za ya fi ka aigona, tunda ni ne wanda zuci ke ƙauna. Kar na barta zuciyar ta gona, ba ta maso ta ganna a cikin gona. Ni kwa murna sai ta zo cikin raina, dan zato na asan tana iyo dacewa.